fargaba ba za ta tsaya ba in ba za ki amsa kira ba, na ce dawo. Fargaba ba za ta tsaya ba in ba za ka amsa kira ba, dawo gani. Assalamu alaikum masoyana, sunana Hussaini danko, mawaki daga masana'antar Kannywood. Ina farin cikin sanar da masoyana da zan saki album ɗina nan da kwana 5 insha Allah. Album ɗin nan kuma shine album mai suna Dawo, waƙoƙin da masoyana suka daɗe suna jira. Insha Allah nan da kwana 5 zai zo gare. Zan saki wannan album ɗin ne akan platforms ina gaba ɗaya. Zan sake shi kuma sannan akan WhatsApp number na, sannan kuma zan sake shi akan YouTube, da kuma mai bukata zai iya zuwa Audio Mac nan ma zai same su. Da kuma mai bukatan album ɗin gaba ɗaya audio, za mu sa WhatsApp number sannan kuma za mu sa account number mu dan masoya. Da mai bukatan album ɗin complete za mu iya tura masa shi akan WhatsApp number sa, za kuma mu sa account number. Idan mutum ya tura zai turo mana debit alert ya screenshot sai ya turo mana, sai ya turo mana lambobin da za mu tura masa wannan album. Masoya kar ku manta sunan album ɗin Dawo, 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 Dawo. Soyayya asalina ta ratsa min jinina, menene matsayina da kyan ranar na kwana, a raina na ji kuna ƙarshe sai kin ji kaina.